Sabanin shagulgulan fati da sharholiya da aka saba gani, gidauniyar ci gaban al'umma ta zuri'ar Maharaz Nadada ta gudanar da shirin dashen itatuwa domin murnar bikin auren diyarsu Hindatu Usman Nadada. An gudanar da shirin dashen itatuwan ne a rukunin gidajen Dutsen Safe cikin dafifin yan uwa da abokan arziki da aminai na dangin ango da amarya. A sahilin da shugaban gidauniyar ta ci gaban al'umma ta zuri'ar Maharaz Nadada, injiniya Murtala Gida da ke magana a yayin kaddamar da dashen itatuwan, ya bayyana cewa sun tanaji kimanin irin dashe 500 domin rarrabawa ga daidaikun magidanta baya ga waɗanda ake daddasawa a wajen shirin. Injiniya Murtala Gidado ya kara da cewa gidauniyar ta dukufa ne wajen gudanar da ayyukan taimako da inganta ci gaban al'umma da suka hada da gyaran makarantu da ayyukan kula da lafiyar ido gami da giggina rijiyoyin burtsatsi. Shugaban gidauniyar ya yi matashiyar cewa sun gudanar da ayyukan daddasa itatuwa a makabartu daban-daban a cikin birnin Katsina da kuma bayar da tallafin karatu ga ɗalibai da suka cancanta a lokuta da dama. A ɓangare guda kuma, ɗaya daga cikin jagororin gidauniyar Alhaji Sanusi Nadada ya bayyana cewa ba wannan ne karo na farko ba da suka gudanar da ayyukan sadaka mai gudana a maimakon fati a lokacin bikin 'ya'yansu. Alhaji Sanusi Nadada ya yi alfaharin cewa tuni har an fara samun daidaikun mutane sun fara koyi da wannan ɗabi'a ta gudanar da wani abin alkhairi ga al'umma a maimakon shagulgulan fati da sauran sharholiya a lokutan bikin 'ya'yansu. Daga bangaren iyayen ƙasa, Galadiman Arewa Alhaji Isiyaku Ado Duwan ya bayyana cewa wannan shiri babban abin koyi ne a cikin al'umma domin kawo tsafta a tsarin bukukuwan aure. Galadiman Arewa ya kuma lura da cewa shirin dashen itatuwan zai zamo abin tarihi da ango da amarya za su rika tunawa da shi a rayuwarsu. Baya ga amfanin da itatuwan za su yi ga al'ummar yankin na Dutsen Safe, Alhaji Isiyaku Ado Duwan ya bayyana alfaharinsa a bisa tsarin zamantakewarsu da mahaifin amaryar, wato Alhaji Usman Nadada, wanda ya bayyana a matsayin mutum mai kaunar makwabtansa. Daga nan sai ya addu'a ga Ubangiji Ta'ala da ya albarkaci auren ya kuma bayar da zuri'a ta gari da za ta zamo abin alfahari ga al'umma baki daya. A madadin al'ummar yankin Dutsen Safe, Alhaji Lawal Jafaru ya bayyana gamsuwarsa a bisa wannan haɓɓasa daga gidauniyar zuri'ar Maharaz Nadada, ya kuma yi addu'o'in zaman lafiya da zuri'a mai albarka ga ango da amarya. Daga cikin abubuwan da suka kayatar a lokacin shirin dashen itatuwan akwai gudanar da dashen itace daga ango da amarya da kuma mahaifin amarya, sai kuma uban ƙasa Alhaji Isiyaku Ado Duwan da sauran dangin ango da amarya gami da wasu daga cikin jama'ar yankin na Dutsen Safe.